kuɗi. Suna a taimakawa karuwa ta kawo kuɗi. A da na ce ka tsaya ni ma bari saurare ka. Wai maganar da nake kenan. Kai dige. Malam. Alƙur'anin Allah wannan wa'azin in ba da haka zan mutu ba Qur'ani. Wai in ba makirci ba nace. Wani magani da babu a Qur'ani. Wani maganin jaraba ne babu a Qur'ani. Ƙaryar tsiya ne an gaya musu. Ƙaryar tsiya ne an gaya musu. Alƙur'anin Allah ƙarya tsiya. A cikin Qur'ani maganin bala'i yana cikin Qur'ani maganin annoba yana cikin Qur'ani inna musu kake Qur'ani ya ci ni inna musu kake Qur'ani ya ci ni dama sallah a boye ake yi kuma nan gaba sai dai kai a boye mun san dama lokaci na zuwa da can kafiran in sun ka bala'i ba ga annabawan suke komawa ba ye su ce ayi addu'a yayi bala'i kuma Allah yayi addu'an Qur'anin da wancan daban ne kai jama'a wai da wancan Qur'anin da na yanzu daban ne billahi allazi babu maganin da babu a cikin Qur'ani a yau malaman da magaran da na Maiduguri billahi allazi da na agadar in suka tattaru annoban nan billahi allazi in ba sai ta tafi ba Qur'ani ya ce annoban nan ko ba za ta tafi ba Qur'ani ya ce annoban nan in ba sai ta tafi ba Qur'ani ya ce ni ƙaryar tsiya ne ƙarya da munafuci su kashe jama'a ne suka sa a gaba su kashe jama'a ne suka sa a gaba su kashe jama'a suka sa a gaba uban mutum ya je ya gaya wa in uwarwa zai gaya wa in ya bari na shekara Allah ya tsine mar aikin ban